Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu mai taken al'adun Hausawa. Wato al'adun Hausawa wasu al'adu ne wadda a da ake amfani da su amma a yanzu saboda mai yanayin canjawar zamani da kuma lokaci ba a gabatar da su. So insha Allah yau shirin mu zai kawo mana akan wani abin amfani wadda ake ce masa akushi. Shin ka san me akushi? In baka sani ba ka biyo ni ka sha kallo. Akushi wani kwano ne wadda kwano ne na Fulani, wadda kwano ne na ice, wadda a da burin amarya shine in za ta zo gidan mijinta ya zama a ce an siya mata akushi ta zo da shi. Me amfanin akushi shine za ta na sa wa mijinta abinci yau da gobe yau da gobe. So amma sai zamani ya canja ya zo da wani abu wadda ake ce masa tangaran. Bayan tangaran an yi wasu abu wadda ake ce masa samiru. Bayan samiru yanzu ana zamani ne na flax. To amma idan aka yi la'akari da mun ce akushi wato kwano ne na katako ko kuma kwano ne na ice. Cikin ice babu wannan chemicals ɗin wadda za su ɓata wannan abincin. To yanzu misali in muka ɗau a fa'idance, yanzu misali mu ƙaddara cewa an yi amfani saboda zamani ya zo mana da irin su food flask ba akushi ba. To me fa'idan ko kuma me amfanin akushi akan waɗannan abubuwan? Shine na farko, yayin da aka ce mata ko kuma amarya ta sa mijinta abinci a cikin akushi, to zai ɗau lokaci bai ɓaci ba saɓanin in ta sa masa abinci a cikin food flask. Sannan advantage na biyu shine za ka samu amaran da tana amfani da wannan akushi ɗin domin su ajiye man shanu ko kuma kitse a cikinsa. To idan ya kwana ini ya ɗan jima, to za ka samu wannan icen ya riga da ya sha kitse ko kuma ya sha man shanu a cikinsa. To yana ɗaukan dama idan misali ko da an wanke shi, idan misali mata ta sa abinci ta sa wa mijinta tuwo da miya a cikin wani abinci, to ko da bata sa man shanu ba ko bata sa kitse ba, so wannan akushi ɗin ko kuma icen da ya sha wannan man shanu da kuma abun ɗin da kuma kitse, to gaba ɗaya miyan za ta gaure da wannan ƙanshin wannan abubuwan ba tare da an sa wani ba. Amma idan misali muka ɗauka food flask, yayin da misali mai gida ya ci abincinsa, to ana zuwa ana wankewa shi kenan ba shi da wani advantage. Wannan fa'ida ko kuma amfanin akushi fiye da samiru da ake da su ko kuma food flask da ake da su yanzu. Wassalamu alaikum, naku Abraman Nasiru. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, ya zama a ce kayi like, kayi sharing, sannan kayi subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum.